Abin ɓoye ya fito fili a safiyar yau ne aka tona asirin jagorar zanga-zangar EndSARS wato Aisha Yusuf. Me yake faruwa ne? Lamarin zanga-zanga da yunkurin yin tawaye ga gwamnati mai ci a yanzu sun samo asali ne daga wata mata mai suna Aisha Yusuf wacce ta tashi haikan tana sanye da hijabi tana ziga 'yan kudancin Najeriya akan su tashi tsayin daka wajen su ga an rushe kungiyar SARS. Daga bisani ta dawo tana ziga 'yan arewa su tashi su ma su kwaci 'yancinsu. Wannan baiwar Allah ta haifar da sharri domin mutanen Najeriya yanzu suna nema su kaure da yakin kabilanci duk sakamakon zigar da wannan mata ta yi wa 'yan ƙasa. Al'amarin akwai ban tsoro matuƙa duba da yadda duk wanda ya san tarihi musamman tarihin al'ummomin da suka shuɗe ya san cewa mafi yawan yaƙe-yaƙen da suke faruwa a duniya sun samo asali ne daga mata. Wannan haka yake a cikin daulolin larabawa, haka yake a cikin daulolin farisawa, haka kuma yake a cikin daulolin turawa da sauran rumawa baki ɗaya. Saboda haka ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana hatsarin mace. Manzon Allah ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adaru ala rijali minan nisa. Ban bar wata fitina da take cutar da mazaje mafi cutarwa ga mazaje ba irin mata. Don haka muna tsorar da hukumomin Najeriya da su tashi tsaye su ɗauki mataki akan wannan mata. Yana da kyau a ɗau mataki a kanta domin ita ce kingpin na wannan musibu da suke faruwa a yanzu. Ƙwararren ɗan sanda mai bincike da har haɗa bayanan sirri a sashen laifuka da miyagun ayyuka wato Datti As-Salafi ya wallafa a shafinsa na Facebook inda yake cewa me za a yi da mai goyon bayan 'yancin 'yan luwaɗi da maɗigo. Ƙarshen rashin wayewa da lalacewa da masifa da bala'i shine a waye gari wani daga cikin mutane yana goyon bayan 'yan luwaɗi da maɗigo, ɗabi'ar da ko dabbobi ba sa yi. Malam Datti As-Salafi Allah ya tsare shi ya yi masa rahama ya ci gaba da cewa jama'a Aisha Yusufu a shekarar 2019 da farkon shekarar 2020 ta wallafa wasu saƙonni a shafinta na Twitter kamar yadda za ku gani a screenshot. Tana bayyana cikakken goyon bayanta ga ƙungiyar 'yan luwaɗi da maɗigo na duniya lesbian, gay, bisexual, transgender, LGBT. Ita a gare ta suna da damar da za a ba su 'yancin auren jinsi tunda ba sa tayar da hankali. Ba da tabbacin ko 'yar maɗigo ce, amma dai tana goyon bayan su a fakaice. Malam Datti As-Salafi ya yi screenshot na maganganun Aisha Yusuf wanda ta wallafa a shafinta na Twitter cikin harshen Turanci ranar 20 ga watan 7 shekara ta 2019 tana mai goyon bayan auren jinsi wato liwaɗi da maɗigo. Aisha Yusuf take cewa I really am trying to understand what the hala value about LGBTQ is all about in the North. Is it because the West are involved now? Before LGBTQ, there were Endaudu and the Enkwakule, and the same sex happened in the northern part of Nigeria. They were not harassed. Fassara take cewa a hakikanin gaskiya na yi iya bakin kokari don fahimtar me ya janyo wannan surutun game da kungiyar auren jinsi LGBTQ a arewacin Nigeria. Shin saboda turawan yamma sun tsiri a yanzu? Domin kafin a samu ƙungiyar LGBTQ waɗanda an samu 'yan daudu da 'yan ƙwaƙule da ma ire-iren wannan masu auren jinsi irin waɗannan sun faru a arewacin Najeriya, amma kuma ba a hantare su an musguna musu ba. Kuma ma dai a ranar 23 ga watan 7 shekara ta 2019 ɗin Aisha Yusuf ta wallafa a shafinta na Twitter a inda take cewa I have a right to be heterosexual and you have a right to be homosexual. You cannot force me to be homosexual, neither can I force you to be heterosexual. It is our choices and also our choices to like the choices or not. Why are you not getting it? Fassara take cewa ina da 'yancin kaina na in zama wacce zan yi aure na ɗabi'a mace ta auri namiji, kai ma kuma kana da 'yancin ka yi auren jinsi ka auri namiji ɗan uwanka ko ki auri mace 'yar uwarki. Ba za ka iya tirsasa ni ba da in zama mai auren jinsi wato homosexual. Haka ni ma kuma ba zan iya tirsasa ka ba ka zamanto mai yin auren ɗabi'a. Zaɓinmu ne, kowa yana da damar ya aikata abin da yake zaɓinsa ne. Me yasa ba za ka gane hakan ba?
A ranar 3 ga watan 7 shekara ta 2020 da misalin karfe 8:22 na yamma, Aisha Yusuf ta rubuta kuma ma a shafinta na Twitter inda take cewa, "Who defines what is accepted and what is not? The West? Waye yake da haƙƙin ya iyakancewa mutane abin da yake karɓaɓɓe da abin da yake ba karɓaɓɓe ba, shin Turawan yamma ko kuwaninsu?" A nan tana so ta ce, babu wanda ya san abu halal ne ko haram ne in ba Turawan yamma ba. Duk abin da suka tsara a matsayin daidai karɓaɓɓe shi ne karɓaɓɓe, abin da suka ce ba karɓaɓɓe ba ne ba shi ba ne karɓaɓɓe. Ta manta da shari'ar musulunci, ta manta da dokar Allah Ubangijin da ya halicce ta, saboda Turawan yamma sun ruɗe ta, san duniya da neman suna sun dilmiyar da ita. Aisha Yusuf ta ci gaba da cewa, "I am 46, soon to be 47, born and brought up in Kano and witnessed gay marriages at the age of 10 when the West wouldn't tolerate such. I grew up with gay people. It was never a big deal. Why now? We need to ask ourselves." Yanzu ina da shekaru 46, saura kaɗan in cike shekaru 47. An haife ni kuma na taso na girma a cikin birnin Kano. Na taso ina ganin auren 'yan luwaɗi wanda ba su wuce shekaru 10 ba, yayin da Turawan yamma a lokacin kwata-kwata ma ba su karɓi irin wannan abin ba. Ta ce na girma ina cikin tsakiyar 'yan luwaɗi. Abu ne wanda yake ba wani babban sha'ani da aka ba shi kulawa ba. Don me yanzu za a ɗauke shi a matsayin babban laifi? Don haka muna buƙatar mu tambayi kawunanmu. Waɗannan su ne lafazan da Aisha Yusuf ta rubuta a shafinta na Twitter daga Malam Datti As-Salafi. Babu shakka waɗannan maganganu da Aisha Yusuf ta faɗa ƙage ne da ƙazafi ta yi wa mutanen jihar Kano da ma mutanen arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kai za ma iya cewa da mutanen Najeriya gaba ɗaya, domin auren jinsi ba abu bane sananne a wannan ƙasar. Bayan nan sai Malam Datti As-Salafi ya ci gaba da raddi da martani ga wannan mata inda yake cewa, an ruwaito hadisi sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan ana luwaɗi al'arshin Ubangiji yana girgiza saboda tsoron fushin Allah subhanahu wata'ala, sama ta yi ƙara kamar za ta faɗo a kan ƙasa, sai mala'iku su yi riƙo da ita su karanta ƙul huwallahu ahad har ƙarshen surar, har sai sun samu nutsuwa daga fushin Allah maɗaukakin sarki akan masu luwaɗi. Amma a gurin wannan mata Aisha Yusufu ba Yahudiya a rigar musulunci ba laifi bane luwaɗi da maɗigo da auren jinsi. 'Yan luwaɗi suna da damar da za a ba su 'yanci. Tsakani da Allah ya kamata a samu musulmin kirki mai hankali da tunani da zai goyi bayan wannan matar ko ya ji yana son ta. Musulmi ka sani cewa tana samun dama da iko za ta ba da 'yancin a yi luwaɗi da maɗigo tare da auren jinsi. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa Yahudawa suke kamba mata da ƙoƙarin ɗaukaka darajarta. Ku dubi irin cin mutunci da ta yi wa 'yan arewa da malaman addini a saƙon bidiyo da ta fitar jiya don neman tunzura 'yan arewa. Ku ji abin da ta faɗi a kan shugaba Buhari wanda a haife ya yi jika da ita. Ba ta da kunya, fitsararriya ce, ba Yahudiya a rigar musulunci, tana magana babu kunya, tana gantsali sai ka ce wata tsohuwar kilaki. 'Yan uwa musulmi ya kamata ku san hatsarin wannan matar, ku daina ganinta a matsayin wata jaruma. Tana tattare da ɓoyayyar manufa ga addinin musulunci da kuma zaman lafiyarmu. Gashi nan ita da abokan hulɗarta 'yan kwangila sun kunna wutar rikici wanda Allah ne kaɗai ya san yadda abin zai tsaya. A hukumance mun san ƙa'idar zanga-zanga wanda duk abin da ya faru na tashin hankali yana wuyan waɗanda suka tsara zanga-zangar. Don haka muna kira ga masu iko da tsaron Najeriya su tuhumi Aisha Yusuf da abokanta waɗanda aka ba su kwangilar shirya wannan masifa. Muna roƙon Allah ya wulaƙanta wannan mata, Allah ka ƙasƙantar da darajarta, Allah ka ɗaiɗaita al'amarinta, Allah ka sa wannan masifar ya ƙare a kanta. Babu shakka waɗannan bayanai na Malam Datti As-Salafi bayanai ne da aka rubuta su da tawadar zinari, kuma ya kamata dukkan mai imani, mai tsoron Allah, mai kishin addinin musulunci, mai kishin arewacin Najeriya da zaman lafiyar Najeriya gabaki ɗaya ya yada irin wannan bidiyon. Yana da kyau a isar da sako ga al'umma, mu tashi mu yada manufofi duk inda muka je, mu bayyana illar wannan mata a cikin al'umma. Ko ba mu duba abin ta fuskar zaman lafiya ba, idan muka duba abin ta fuskar addinin mu za mu ga wannan mata tana criticizing din Allah da manzansa ne, domin tana blaming din shari'ar musulunci, tana wofintar da hankalin addini, tana fifita ra'ayin Yahudu da Nasara akan abin da musulunci ya zo da shi.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai, ya tozarta dukkan munafukai 'yan barandan Yahuda da Nasara. Idan wannan bidiyon ya burge ka, don na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.